abinci sai da ya siyo abincin wata da ya cur, ka ce shinkafa full stop dai duk abin da ake bukata tsawon wata ɗaya komai sai da ya siya. Da ya siyo na wata ɗaya ya bi wannan adireshin da ta bashi ya je ya kwankwasa ya sallama, wallahi sai ga matar ta fito kuma ga yara ƙanana yadda ya gani maza da mace guda ɗaya maza uku. Suka yi murna, ya ba da umarni aka kwashe kayan a cikin mota, abincin wata ɗaya dole sai babban mota, aka shigar da shi gidan, ya ciro kuɗi masu yawa ya bata na cefa ne, ya ce to sai wani watan zan sake dawa. Malam Ibrahim da bawan Allah nan ya yi wannan a ranar da saura sati ɗaya ya mutu, ba wanda ya san me ya faru. Da ya koma gida a ranar sai ya ɗauki takarda ya rubuta wasiya. Wasiya ya rubuta cewa in na mutu wannan gidan mai lamba kaza a anguwa kaza da adireshin nan a dinga kai abinci duk wata kada ya yanke. Wannan wasiya yake mai yayin shi, ya naɗa takardan ya aje ta. Ayan ba san da wannan wasiyar ba, yanzu ya kai abinci yana sa ran insha Allah in ya mutu yaran su ci gaba da abin da yake yayi abin da yake iyawa. Malam Ibrahim saura kwana biyu ya mutu, gobe saura kwana ɗaya, sati dai ta cika bai mutu ba. Abin ya bashi mamaki, shi dai bai faɗa wa mutane ba. Sati dai ta wuce ya ci gaba da zuwa, sai da wata ɗaya ya cur ya je kasuwa ya sake siyo abincin wata ɗaya da wannan kuɗin ya sake zuwa gidan ya kai mata. Shi kadai Allah shi zai je siya, shi ya je kai da kansa. Malam Ibrahim aka yi wata ɗaya, aka yi wata biyu, bawan Allah nan yana nan da ransa kawai sai lafiya yake samu, bai mutu ba. Malam Ibrahim sai da Allah maɗaukakin sarki ya raya shi har tsawon shekara 18, sanda aka ce zai mutu saura wata ɗaya ya mutu. Wato wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare rayuwar shi ya rike ta saboda waɗancan marayun. A ranar da ya mutu bayan an yi zaman makoki da kwana uku, 'ya'yan suka je suka duba takarda suka ga wasiya. Babban ɗansa ya yi umarnin uban, ya ɗibo kayan abinci ya je adireshin, yana kwankwasa ƙofa ya yi sallama, matar ta fito. Ta ke ce masa wane ne kai, ban gane ka ba, amma da ta ga alamu ta ce da yanayinsa ya ce wane alhaji wane ne ya to, sai ta ce ai ina ta neman sa, ina so in yi magana da shi, in ce masa bana wannan watan ba sai ya kawo ba. Allah ya sa babban ɗana ya samu aiki duka shekaran jiya wacce an fara biyan shi albashin farko, yanzu mun wadata. Sai ce mata to wallahi ni mahaifinmu ne ya turo ni kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan kwana biyun da kika faɗa. Shine ya wasiya ya ce in ya mutu mu zo mu kawo miki wannan. Ta ce ya mutu, ta kuka ta mamaki, ta ce wallahi yau shekara 18 kenan yake kawo mana wannan abincin bai taɓa yankewa. Kaga sai Allah ya rike dukiyar shi da rayuwar shi bai mutu ba, dan ya taimaka ma waɗannan marayun da wannan baiwar Allah take, sai da suka girman da yanzu za su rike kansu, to sannan shi kuma sai Allah ya dauke shi. To kaga ashe in kana da dukiya dama ce kake da ita, wannan mata har abada ba za ta manta ba, ƴaƴan ma ba za su mantawa da shi ba, shine kawai ubansu. Abinda zaka ce kawai shine aurenta ne bai yi ba, amma duk abinda uba ke yi wa ƴaƴa haka yi musu, yana ba su kuɗin da yake bata, ta ce da shi take ɗaukar nauyin 'ya'yan har suka yi karatu, shi dai abinci baya yankewa da wannan kuɗin da yake basu, yana ma kai musu kuɗin bai ƙare ba. Kaga dukiya ta yi amfani. Saboda haka kai ma idan Allah subhanahu wataala ya baka dukiya ko ya baki dukiya, akwai hanyoyi da yawa da zaki taimaki bayan Allah, wanda kuma zaki kwanta ki mutu wallahi za a ambaci wannan alkhairin da kika kwanta.